Amanar so, amanar so, amanar so. Wai ta ina matsalar take ne? Menene ne? Na gaya ma ba wata matsala. Ce ko kaji? Wai babana gidan nan da za a tare ko an yi sauka? Ko da yake ma za a yi a tare a gida ba a yi sauka ba. Qur'ani nawa aka sauke a gidan nan? An yi sauka kuma Ba za ka yi sauri ba. Wallahi gaskiya nake gaya miki ba abin da na ɓoye maki a ciki. To shikenan. Abin da na niyan yi ba zan fasa ba saboda na yi niyan taimaka miki. A matsayina na ya mace kuma a yanayin da na ganki ba zan so in ga kin wulakanta ba. Insha Allah zan taimaka miki. Sai dai in ke ce ba za ki so ba. Amma ko in kina so za mu zauna tare da ke. wani yana daga cikin nau'in kadara ta rayuwa, abubuwa suke ta faruwa iri-iri. Kuma insha Allah ina fata Allah subhanahu wataala ya bani ikon cin wannan jarabawa. Yanzu damuwa ta naga kuma ya sassaitu. Ita ma wannan da muke gidan tare da ita, Allah ya bata lafiya, al'amura su daidaita. To Ubangiji Allah isa haka. Kuma ni yanzu babban abin da nafi damuwa da shi magana aurenka. Wato auren nan kamar zai rage maka wasu damuwoyin. Saboda matarka za ta dan taya ka da wasu abubuwan. Za ka zo da wannan wani abin kafin an kada in sani ta sani. Yi min da yaran da zan gane baiwar Allah. Kuna goyon bayan ta ba? Wallahi ba nan da kuma. Abin da ya bani mamaki. Na san tafi ɗaya. Ta wuce a danganta ta da aikin su da jami'a. Wata aikashin siya ne da su. Ka yarinyar nan na baka ita halak malak. Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan? To waye sani ma. Kada kai sanya a shaka masalla. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Alhaji Na yi ne. Lafiya lau. Laure. Na'am. Laure na zo wurinki ne, ina so zan miki wata nasiha kuma dan ja kunnenki game da abubuwan da suke faruwa a gidan nan. Laure ina so ki tana matsayi irin na iyaye. Na tabbata kin je makaranta, suna da martaba matuƙa da gaske. Kuma kin ga yanzu a halin da ake ciki, na san mahaifanki suna cikin damuwar tashin hankali. Zuwan da kika yi mun tabbatar da cewa ba da san ransu kika zo gidan nan ba, ba kuma su sani ba. To da haka ya kamata yanzu ki fara shiri. Ina so insha Allah zuwa gobe in samu na mai da ke gida. Duk abin da yake da bukata, Allah ya riga ya haɗa mu da ke. Duk abin da kike ji kina so ko kuma wani abu ne da ya zaunar da ke a nan, ki mun bayani, ba abin da ba zan iya miki ba. Na lura kina son mu'amala da mu, kuma Allah da ba za a kasa miki wani abu ba. Ki shirya zuwa gobe bi iznillah insha Allah zan mai da ke gida domin ki samu ki gana da iyayenki komai daidaito. Gaskiya Alhaji yayi ni dai a barna anan. Ba zan koma ba. Saboda kai mutum ne da duk wanda Allah ya haɗa ka da shi ba zai so ya rabu da kai ba. A farkon zuwa nan akwai abin da ya kani. Kuma bayan na zo sai tunani na ya kuma canzawa. Don haka gaskiya idan ka ga na bar gidan nan to dole ce ta sa. To na gode, amma ki iya ganewa ko dan larurarki ya kamata a mai da ke gida, saboda kin ga babu wanda hankalinsa zai kwanta. Amma idan aka mai da su can watakila akwai abin da suka sani ana yi miki idan irin waɗannan al'amuran sun taso, ko ba haka ba, sai su baki gudunmawa, ni kuma zan taimaka ko da menene. Ka tura magana lalurata, insha Allah ba abin da zai faru, babu wanda zan cutar a cikin gidan nan. To shikenan, ki dai sake tunani gaskiya, saboda ni ma ba zan samu nutsuwa ba. Kin ga yanzu ke ga kina nan, ga yar uwarki na je na dauko ta, yar garinku, ga halin da ake ciki har yanzu ba mu san inda take ba. Kin ga ba zan taba samun nutsuwa ba. Ina tunanin kada a ji cewar na cutar da ita, na dauko ta daga inda take kuma gashi na zo na kawo ta, kuma an rasa ma inda take. Kin ga akwai damuwa.
Na san ita kanta 'yar uwa ta yanzu duk inda take tana nan tana tunanin ka. Kuma ba abin da zai faru insha Allah za ta dawo. Allah ya samu dace. Shikenan ki dai sake tunani zuwa gobe insha Allah sai mu ga abin da ya kamata. Ni dai na ƙudiri niyya insha Allah duk abin da yake da bukata wanda ni bai fi ƙarfi na ba ko me shi a duniya zan miki shi insha Allah. Assalamu alaikum. Sai da safi. Amanar so akan damka Allah shirye. ga wanda rai ya laminta rayuwa danginta daban haushi. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so. Kin san mene Zulaiha? Wallahi yanzu nan da kika ganni na zauna, ina tunanin rabuwata ne da ke. Kin san yanzu yadda muke tare kina saba ba na so in ga a ce wiyo mun rabu ne da ke. To amma ya zan yi? Na san wannan dole ne da sai mun rabu. Amma kin san me zai faru? Da ranar da na raka ki muka je wurin su Hajiya, zan ce su bar ki ranga zuwa mu, ko da wuni ko kwana haka ki zo ki ranga mu. Na ce da na zo amma dai ban da kwana. Hau, ka ji wata magana. Ba dai za mu je ki gani ba? Za ta ce na faɗa. Ai ba ta son tafi ko ina balle yanzu da wannan abin ya faru. Tsorata za su yi ai. Wallahi na saba da ke. Har ba na son in rabu da ke wallahi. Yau Anti Samira. Dama ni ko ina so na miki tambaya. Tunda na zo gidan nan ni dai ban taɓa ganin kowa ba. Ke kadai kike zama a nan gidan? Ai tunda mijina ya rasu, ni kaɗai nake zama. Ba kowa. Allah sarki. Allah ya gafarta masa. Kuma baki da yara? Allah bai bani rabo ni da shi ba. Sannan duk dai wayanda nake zama da su ko in ce suna zuwa jikina, ni gani nake kamar irin suna dai zuwa jikina da wata manufa ne kawai, shi yasa ban irin saki jikina da su ba. Kin san dai da shike auro ne aka yi daga wani garin aka kawo ni nan. Ni ba yar garin bace. Sai kuma dan business ɗina da nake dan mu'amala da mutane. Amma ba na zama da kowa, ni kaɗai nake zama. Allah ya kawo babban rabo. Amma idan aka yi aure, saboda ina son in ga na yi aure tunda mijina ya rasu wajen shekara nawa haka nake zaune. Jibo? Ina kwana? Ina gajiya. Ya gida ya Lafiya al'amura. lau. Guranka na zo. To, Na samu labarin an ce ka san gidan da Laure ta tafi a birni. Shi ne na zo ka gaya min inda take in tafi tingan da in je in taho da 'yata. ai ni ban san gidan ba. Kawai dai sunan gidan da ta je ne mai gidan na sani. Alhaji Rabi'u Ali mai katifa nan ta gaya min zata. Jibo, dan Allah kar ka yi wasa da hankali na. Ka gaya min mu je da kai ka nuna min gidan tunda kai an ce ka riga ka san gidan. Ka gane shi isa na zo gurinka saboda mai gidan shi dama an riga an gaya masa inda ta je. An ce yarinya nan ta tafi aiki. To ni gaskiya ban tura 'yata yin aiki ba. Shi isa nake so mu je ka raka ni in je in taho da yarinya nan. Dan ban aike ta birni aiki ba. Wallahi ban sani ba. Amma ina ga ki tambayi Asabe tunda ita ta san lokacin da ta tafi. To yanzu in ban da abinka inda Asaben ma ta sani ka gani na zo gurinka. Me zai ka ni? Ai sa ta zan yi a gaba mu tafi mu je mu taho da 'yar uwarta. To amma ni yanzu dai kawai labari na ji. Shi wanda ya zo ya ɗauki Zulai a gidan Malam Iro, shi ya shigo garin nan, an ga shigowar motarsa kuma an ga Laure ta shiga motarsa shi ma.
to shi ya ɗauke ta. Kuma yanzu ma zancen ma da ake yi, ita kanta Zulai ɗin a gidan Malam Iro a can birnin wai ta ɓata neman ta ake. Na shiga uku. Mutumin nan kai dai zuwa zai yi karkarar mu idin ga yashi mana ƴaƴa yana zuwa yana wannan abin da su da ake faɗa menene ma? Yankan kai? Shi. Saboda ya ga ba mu da wani gata ba mu da wannan shi da zai dinga shigowa na kwashe mana ƴaƴa haka, to na rantse ba zan bar rayuwar ƴata ta salwanta ba. Duk inda take a cikin birni sai na je na nemo ta. Bari in je in samu mai gida. Iko Allah. To Allah ya kyauta. Amma Zulaiha, ni a yadda nake ganin ki ga kinan kyakkyawa, ba kya gani kamar irin masoyanki yadda suka rabu da ganin ki na za su shiga cikin wani yanayi? Masoya. To ai na tabbatar kina da masu sanki. Hakan gaskiya ina da masoyi guda ɗaya wanda nake matuƙar son sa. Shi ma yana so na sosai da sosai. Kuma na san shi ma idan ya samu wannan labarin ba ƙaramin tashin hankali zai shiga ba. A inda nake ma ina fuskantar kamar ana so na. Wannan abin idan na tuna yana ɗaga min hankali. Ina ji a raina. Allah ya sa abin da ni nake zargi ba haka bane ba. Saboda idan har abin ya fito fili ban san ya tsinci kaina ba. Ni dai fata na abin da nake gani ko kuma nake zargi a raina duk da ban tabbatar ba kada ya tabbata a zahiri. Saboda idan har hakan ya tabbata gaskiya ba zan iya kaucewa ba. Idan kuma har na amsa to tabbas za a kira ni da mayaudariya kuma na ci amanar su, wanda kuma ba na so da kasance ɗaya daga ciki. Amma gaskiya ina tausaya masoyana guda biyu. To shikenan. Allah ya shige mana gaba. Allah kuma ya zaba miki abin da yafi yi mafi alkhairi a rayuwa. Amin ya Allah. Zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yi kadar ya damke amana shi ya yi dace. Tsira tukwici ne mai roɗe. Wato Zaidu, ba zan gushe ba wajen gaya maka gaskiya. A kullum ina nuna maka, kana ƙi. Wato a duniya ba ka da wanda ya fi ɗan uwan nan naka. Ba ka da wanda ya fi shi. Kai ba, ni kaina ba ni da wanda ya fi shi. A gidan nan daga ni sai shi babu wanda ka sani in ba mu ba. Me zai sa ka dinga damun kanka akan abubuwa irin wannan? A dinga gaya maka abu baka buɗe idanunka ka kalla. Umma kenan. Ke ba a zamanin nan bace. Ba za ki gane me yake tafiya ba. Ni kuma ɗan zamani ne. Kuma na san me yake tafiya. Wannan bawan Allah fa bakin ciki yake da ni, ido da ido yake bakin ciki da ni. Saboda haka yana sane yayi kori Zulaiha daga cikin gidan nan saboda ni. Yana min bakin ciki. Yana bakin ciki da ni. Subhanallahi wa iyazu billahi. Wace irin magana ce wannan kake faɗa? To yafi kowa ɓacin ran barin yarinyar nan wajen mu. Lokacin da aka ce ba ta gidan nan, kaka ga yadda hankalinsa ya tashi. Yanzu yafi kowa son ta kasance ta dawo wajen mu. Injuwa ta Umma, duk gidan nan ko kuma in ce duk duniya babu wanda ya fi ni son Zulaiha ta dawo gidan nan. Wallahi na fi kowa so ta dawo gidan nan. Wallahi na fi kowa so. To saboda me ka fi son kai kaɗai ka fi son ta dawo? Saboda ina son ta kuma ita ma tana so na. Shine dalili. Wace irin magana ce wannan? Kai da ka ta Zaidu, kan in ƙara jin wannan kalma ta fito daga bakinka. Kar in ƙara ji kaji na gaya maka, ka kiyaye ni ka kuma fita daga ido na rufe kaji na gaya ma. Ba na so kan in ƙara jin makamanciyar wannan magana daga bakinka. So ba game da Zulaiha kan in ƙara ji.
Umma, kar ki ƙara jin wannan kalmar daga bakina? Haka na ce, haka kuma na faɗa. Good. Shikenan. Abin da nake zargi ya tabbata. Dama ni na daɗe ina wannan tunanin. Tabbas na tabbata yau ba ke kika haife ni ba. Muddin da ke kika haife ni wannan bambancin da kike nuna yayi yawa. Yayi yawa Umma. Wallahi yayi yawa. Haba. Ina so in tambaye ki dan girman Allah wace ce ta haife ni. Ki sanar da ni wace ce mahaifiyata. Idan kuma tsinto ne kika yi, ki sanar da ni inda kika tsinte ni Umma. Kai da ka ta Zaidu. Irin wannan maganganun sun yi ƙarfi da kake gaya min. Wace ce mahaifiyarka? Kake so in gaya maka ko? To ka kwantar da hankalinka. Babu damuwa. Zan fita. Amma ina so ku sa a ranku dukan ku ke da shi. Wallahi in na fita abin da zan je na aikata dukan ku sai kun yi da na sani. Kuma shi ma sai na yi sanadin sa ko ya bar duniya ku kuma na faru da shi. Kuma kin san zan iya. Kuma yanda nace zan yi. Zan tafi za ku gani. Kaga, dawo zauna mai da wukar. Yaro man kaza. Wace ce mahaifiyarka kake so ka ji ko? To ka buɗe kunnuwanka. Ka karkaɗe kunnenka ka ji abin da zan gaya maka yanzu. Mahaifiyarka dai ko? Kake so ka ji wace ce? Hakika da kai da Ali duka ‘ya'yana ne. Amma kai ne wanda na haifa. Shi ko Ali ba ni na haife shi ba. Za ka ji ina ce masa baba. Ba ina faɗa ba ne ko don irin karen nan don ɓoye, kawai ina masa haka ne a matsayinsa na mai sunan mahaifina. Shi ne. Abin da ka ji haka ne. Sai ka zaɓa ka gasa. Yaron ya naka.